Daga farko ne. Wannan shine rodin da ya sata. Saki. Barawa rodin. Saki kawai. Saki dan ku. Ka gan shi. Yawo sa'a. Kai bayani. Dan Allah ku daga mu abun nan. Dan Allah ku daga mu karbala. Dan Allah ku daga mu karbala. Ku daga mu karbala dan Allah. Kai bayani to. Cire. Cire. Kai bayani to. Kai bayani ko a mai da shi. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye kamar yadda kuka sani wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman kararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun dora mun gungu. Lecturer ne a wace makaranta kenan? Kucime. Ka ce yaya kuma dukkanin nambobin ba wanda aka sa wani kozin ko yaya ko mama ko anti ko wani abu. Yawwa dala dan haɗa wannan takardar da dan jike na haɗa miki. Wannan ba namba bane ba. Ga number nan. Na lura ba iskanci kake so. Yalla ga number nan na rubuta. Ka mai da mu kana bana. Ga number nan yalla ga number nan ga nan nake cewa gashi nan wannan za ga number nan. Ina. Wannan number wannan takardan. Wannan? A abinda wannan. Wannan takardan na farkon nan. Wannan? Wannan? Wannan takardan na farkon nan. Wace ciki kenan? Na ƙasan nan. Wannan na ƙasa? Na ƙasa. To amma za mu fara kiran Kiris mu ji. Za mu fara kiran Kiris sannan mu kira wannan. Ba dan wala bane ko na ba kace nan dan wala. To ai za mu ji menene abin alakan ku tsakaninka da kai da Kiris din kafin mu wuce kan antin naku. Amma bai tafi da kayan buku. Ba na wasa bane da ku shi. Rantsuwa yake ta mana nan shi ba barawa bane. Ai mu kamata ma ya faɗi saboda an shiga nan alama. Nan an shiga nan ya fi so nawa. Nan ma da ake shiga ana. Wannan ya fi Zuwar kamar kai. asisiya so. Zuwar kamar kai. Wallahi. Masa duka dan. No small boy. Zuwar kamar kai. Na old man. Oga? Ana ungo yake shi ma? Mara baki. Gida nan kuka. Na koyi maka Allah. Yanzu magana ɗaya zaka ga wallahi zan ga maka komi. Zan ga maka ga mu wannan komi. kai mu shirye ma. Gida nan kuke operation a nan ungo. Wallahi tallahi mai rike mai operation akai wajen kamar gida uku. A ni gaskiya za ka ga. Ina da wallahi ni dai wanda aka yi da ni. Wanda aka yi da ni. Uku kawai ungo wannan? Wallahi tallahi. Da wani gida da wani gida. Ha ga wannan da muka zo? Sai gidan wannan da wannan ya faɗi gidan wancan soja. Inda kyamara ta ɗauke ka? Sai gidan wa? Sai wani a Federal Housing. Gidan mu ba. Da muka kama ka yanzu so nawa ka shiga ka faɗi mana ya kake. Wannan kan ban taɓa shiga ba. Ba abin da zai kai ka gidan baka taɓa shiga. Ba ka so ka gaya mana. Wannan kan wallahi tallahi ban taɓa shiga. So nawa ka shiga? Wallahi ƙara block. ban taɓa shiga ba. A ƙara block. Allah. Ka gani wallahi na koyi mu. Na koyi ai Idan da muka kama ka yanzu ba. Ai kana shiga gidan. wallahi ban taɓa shiga wancan. To me kai kai? Wallahi ga tsoro kana tsorata ne don wannan harbin. Ka tsorata ka gudu ya baka tsaya ba da muka. Wallahi da wannan harbin ne. Sai ka tsaya ai inda tsorata kai. Wallahi ni tsoro. Amma gudu kai ai saboda ka saba baka tsoron bindiga. Wallahi tsoro ne ga wannan. Wallahi tallahi. Okay to amma tsaya. Allah bai dan Allah ka cire mu wannan. Gidan da kake magana da me kuka dauka? Dan daraja. Wancan gidan da me kuka dauka? Allah bai ka cire mu wannan mu ka bayani. In ba kai bayani ba. Amma yanzu tsaya mana kana ji na? Amma yanzu gidan mu so ne kuka shiga. Zan cire ga maka mana. Zan gaya ma zan cire ma yanzu. Nan so ne kuka shiga nan. Wallahi in ban ga maka Allah ya abu. So nawa ka shiga? Kana so a cire ka yi bayani. Kana gama bayani. Ka gaya mu wake sayan ayon. Ka cire mun ga maka mana. Yanzu za a cire ma amma ka gaya mu. Ka cire mun ga maka. Wake sayan ayon. Kana so ga ma komai har wajen zan kai ka. Kai bayani. So nawa kuka shiga nan? Mun gina mun shiga wajen. Bayan ka mun shiga. A'a. Ka gaya mu gaskiya. Kai ka ce za ka faɗi. Ai ya fi so. Ni da ni kamar wallahi su uku ne Allah bai. Waye ne lidan kai ne? A ba ni bane. Ku nawa ne kuke zuwa? Ce mu biye ne da ciwon na atom. A ina kuke sai da ayon din? Shine ke yana da wanda yake kira suke sayan ayon.
za ka gaya mama kenan ko me da mashi me da gaya mana inda yake yanzu ku biyu ne kawai kuke operation ina ake kai ayon ake saidawa waya tukunna waya za ka gaya mun inda ake kai ayon mana ake saidawa nace ni ban san wajen amma nan okay baka so mu taimake ka nan fantake ne amma ka san shi wanda yake sai kai kace za ka kai na hawo to ya kake gaya mun wani wai a kiran shi ake a waya ya a waya akwai mai da kuke zuwa da shi a waya ne a waya ake kiran shi amma ka san shi ka san wurin shi a na san shi to ai kuma abu kana gaya min wani wai a waya ake kiran shi ka san shi ka san wurin da yake sai da kayan shayi ko shikenan so amma yanzu abin da kake ka gaya mun kuma an cire maka ayon iya gidajen da kuka shiga unguwanni su ne baka so ka gaya mun wallahi su ne kawai ga Allah kuma duka operation din ku biyu kuke zuwa a'a ku shiga gidan gaskiya a wannan gidan mu ne yalla bai na nan gidan ku ne gidan general amma kun shiga wallahi ban taɓa shiga kaka mata mana suna gidan kaka mata mana gidan general ba ma wai gaban ma cewa gidan ku ba cewa gidan ku amma kun shiga gidan to amma gidan da muka same ka yanzu ka gaya mun gaskiya so ne kuka shiga gidan wallahi ban taɓa shiga Allah ka ba wannan magana wallahi tallahi ban taɓa shiga wannan ba ka san gaya mun magana wallahi an shiga gidan ya fi so ji kuna wahala kai shine a ƙara mai nauyi idan ba zai kake bara kai magana ba kara mishi nauyi wannan bai jijiki ba fa shi bari shi kawai bai jijiki ba ka police yanzu ya riga jijiki yayi shi wannan abokin na shi wannan abokin na Nura, ai shi ina mai bakar mota da ka zo nan ka gani a lokacin da kun dauki diesel da fetur a cikin gidan nan lokacin da ba ni bane ƙarya kake a gurbin haka ne ai a'a kai wani gurbi ba maki wannan shi wannan abokin naka ya saba zuwa nan a shi ya saba zuwa in ka ce boye za ka yi mana za mu kiɗi ma kai anan kuma haura ka da kai bayan mu kashe mu yanzu in aka same shi zai iya faɗan abin da wa'anda suke shiga can gidan ai nan za ka same shi yanzu a ina kake ganin za a same shi shi amma da yake zama amma ba san gidan baka san gidan shi ba amma ka san inda yake zama ai dole akwai inda kuke haduwa ko ku yi magana ko ku yi abin nan a ina ne nan bayan nan wajen IT a nan kuke haduwa oga waya a wajen IT suke haduwa amma yanzu ya za a same shi ya za a same shi mu a same shi muke so yanzu shi da guri yanda za a kama shi wallahi ba san na wayar tashi wannan bai jiwa na nan ban shi Allah bara ba ka so ku yi magana ba ka so ku yi magana kai ku tashi mana daga farko ne wannan shine rodin da ya sata saki barawa rodin saki kawai saki dan ku ka gan shi yawo sa'a kai bayani Kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku yi mana like sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.